Masha Allah. Wannan ita ce fuskar gidan, ga location ɗinsa nan. Nan yake, ba shi da tazara da masallacin ɗan sirari. Ɗaurayi babbar sabuwar Abuja. Gashi nan, yana da location. Fuskarsa guda biyu ce. Ga yanayin location ɗin nasa. Yawwa. Wannan shine compound ɗin. Nan motoci at least huɗu ma ko uku haka za su iya jeruwa. Nan ma gashi. Ga ɓangaren mai gadi can. Yawwa. Falo uku ne a ƙasan. Yawwa ga falo na farko. Ga kitchen. Wannan store ne haka. Ga wani falo shima. Gashi nan. Yawwa. Ɗaki ne. Yawwa. Yanayin sama. Masha Allah. Tangamemen ɗaki a sama. Da banɗakinsa shi ma. Wannan ɗaya ɗaki shi ma daga nan. Heater ɗinsa. Yawwa. Ga wurin daga nan shi. Sama ma yana da ɗaki uku kenan. Tabarakallah. Masha Allah.